mata gana mamaji mata hankali mata gana mamaji ya dawo. Ana tsaya mana, ina ta miki magana kina tafiya iye? Kika san da me nake tafe? Baki san da wani arziki na zo miki ba, yarinya ki ci arziki a gun da yake kuma ki tafi ki bar arziki gun da yake. Ina jin ka, me ke tafiye da kai? To kafin gaya miki me ke tafa da ni. Yan mata menene sunanki? Ye? Sunana Indo. Sarki Indo. Sunanki Indo? Sunan Larabawa Indo. To shi kenan. Yanzu abin da nake so da ke zaki ci tsire? Zaki ci tsire? Har duka biyu zan ci. Allah. Har da gurasar duka? To shi kenan. Za a zuge miki da gurasa ko? Ko kin gani ko garin rawar jiki kika ce tsiran ya fiyawa na ƙasan ma ki iya jarabta ki. Gashi nan na sa miki tsiran ya fi yawa kina ji? Yawwa. To yan mata na ce ina ne gidanku ko? Ai ba sai ka san gidanmu ba. Ba ruwanka da sanin gidanmu za ka ba abin da za ka bani. To shi kenan kakki damu zan baki ai gashi nan zan baki. Kina ji abin da nake so da ke. Kin ga nan gurin kaman wannan lokacin gobe sai ki zo ki same ni. In ma ban fiti dan jira kai zan ma riga ki ma zuwa kin ji? Nagode Indo. Indodo. Indo. Indo. Kai. Kai banariya. Ni na riga na siyarwa. Sai dai kuma. Go. Kai Indo. Na mamajo. Kina ji? Kin ga nan ko? Shine malafata anan nake lafewa. Kina ji? Idan dai har zaki dinga zuwa kullun zaki zo zan dinga baki tsire da gurasa kin ji? Yawwa. Shikenan ba da amma dan Allah. So nake dan Allah karka ga kowa. Mata mama da ya dawo. Allah abun godiya Allah ka dinga haɗa mu da dogayen mata. Wato Ilu. Na'am. Suwai ba. Tana yi min gashin kuma. Allah. To. Ban isa in ce ga abin da nake so a yi a gidan nan ba. Suwai ba ta tsaya ta saurare ni ta aikata. Allah Ilu. Ina da kuma. Ilu. Wallahi kai ka kyale ta. To Ilu idan ban kyale ta ba me kake so in mata? Ba ka ragargaje ta kamata dukan zomo a kwarigi. Ina zuwa dan rika aje murya ƙasa ka in ta ce ka wallahi masifa kaga tun da safiyar nan Indo ce kamar kumbu kamar katanta. Kaga duk abin da Indo kalifa nan wucate kalli wani kallon hadarin kaji da taimana. Ba yar wajen ka ba ce? Indo ce. To duk abin da kaga Indo tana yi sai ba ce ta nuna mata yanzu Indo kamar ba ni na haife ta ba ban isa in ce Indo yi kaza ba ta zo ta wannan abu. To kaga tunda ka ce ba za ka iya barar da ita ba ka je ka kai ƙararta wurin magabatanta tunda ai ba a hanya ka tsince ta ba. Ilu. Ina jin ka. Ba na fata in garin da za a ce na daki matata. Ai in na daki matata na zama ragon maza. Ai ni in kaga na za hannu na yi duka. To kato ne kamata kai kanka abin da ka sani ne lokacin da muke shiga dajin Kwarago. Ko? Ka gani a dake ni in daka na saba da wannan. Kuma wai in tashi in tafi in je in samu magabatarta. Gaskiya ina jin kunyin liman. Ka san dai liman in ka je ƙauyen nan nasu inda da je na auro suwai ba. Ina jin kunyin liman a je a ce kai laifinta ai ina. Kaga shikenan zauna ta gasa ka kamar masa. Ka san akwai magabata. Hai amma wannan nama da daɗin ku. Allah umma. Allah. Na daɗe ban ci nama mai daɗin wannan ba. Umman santi ne haka? Ba maganar santi ba kin san an jima ba a sadu ba. Kin taɓa ganin tsohonki da kullin leda ya shigo gidan da ya ce ku ungo ku tauna? Babu magana.
Wannan saurayi ki rike shiga. Ki rike mana shi katakam. Kar ki bari ya subuce mana. Kuma ai ba saurayi bane. Yana da aure fa. Da matarsa. A to shine mai kuma ina ruwanmu da matarsa da aurensa. Mu dan zai miko karba ai zami. Haka ne. Ki samu in ma yayi miki magana ta aure ce ki samu mu sabe shi in ballo miki garera ki cuɗe mana shi. Mu samu dan kayan dakin tunda kin ga ba abin da muka ajiye. Haka ne umma. Shi din dai shi muke ta dannawa mun samu. To gaskiya ki rike shi sosai. To umma. Ai wannan dire. Da na san inda ya siyo ai ko kwalla na cin da. Aba umma. danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.